Alaƙar mutanen da wutar lantarki. Wutar lantarki kamar yadda muka sani ba faɗan adam ne ya ƙirƙiro ta ba, domin ita lantarki ɗaya ce daga cikin yanayikan duniya masu samar da ƙarfin ƙarfi irin su ruwa, wuta, iska, sinadarai, ƙasa da sauransu. In ko haka ne babu wani abun mamaki in aka ce mutanen da suka gabace mu sun san da ita ko ma suna amfani da ita. Ku biyo mu don jin ƙarin bayani. Hakika Benjamin Franklin ya samu shaida a idon duniya saboda sake gano wutar lantarki da ya yi, amma dai ba shi ne fa ya ƙirƙiro ta ba kamar yadda ake koya mana a makaranta. Hujja mai sauƙin ganewa a nan ita ce, kowa dai ya san cewa walƙiya ba wani ne ya ƙirƙiro ta ba, amma kuma tana ɗauke da wutar lantarki. Akwai kuma wasu shaidun da ke nuna mana yadda mutanen da suka san wutar lantarki tare da yin amfani da ita, duk da cewa a zaton mutanen yanzu mutanen da ba su san meye wutar lantarki ba. Wasu daga cikinsu su ne: na ɗaya, batirin bagadaza. An yi imani cewa batiran samar da wutar lantarki da aka samu da yawa a garin Fujitrabu da ke kusa da babban birnin ƙasar Iraki wato Bagadaza ya kai kimanin shekara 2200. Asalin batirin da sinadaran da aka haɗa shi ya yi daidai da irin na batiran zamanin yanzu, sai dai shi batirin Bagadaza a cikin tulun yumɓu yake. A cikin tulun kuma akwai kwaroron tagulla wadda ake zuba gaurayen sinadaran ruwan lemon tsami da gishiri. A cikin ruwan sinadarin kuma ake zira sandar karfe wadda zai fito ta bakin tulun a matsayin kafar batiri ta dama, sai kuma bakin kwaroron tagullar a matsayin ɗaya kafar batirin ta hagu. Domin raba kafafun biyu da kuma rufe batirin sai a ci bakin tulun da kwalta. A ƙarshe ana samun wutar lantarki da ta kai ma'aunin volt 1.5 bisa ga girman batirin Bagadaza wadda bai fi tsayin inci 7 da faɗin inci 5 ba. Manazartan zamani sun kwaikwayi irin wannan batiri sak, kuma ya ba su wutar da ta kai ma'aunin volt 2. Babu tantama wadda duk ya yi wannan batiri to yana sane da wutar lantarki. Na biyu, lantarkin Dandera. A wani gari mai suna Dandera da ke kasar Egypt ƙarƙashin ciskadin Hathor da aka gina kimanin shekaru 2000 da suka wuce, akwai wasu zaninnika da ke nuni da hoton ƙwan lantarki. Duk da dai wasu na musanta wannan batu, amma da yawa sun gamsu da hakan. Idan muka duba ƙwan lantarkin zamani kuma muka kawo ƙwan lantarkin Dandera, za mu ga cewa kuwa suna da kamanceceniya, domin kowannensu yana da kwalba kuma duk suna da zirin waya biyu da ke mazaunin filament a cikinsu. Sa'an nan akwai alamar wayar wuta da ta fita daga ƙasan gulab ɗin Dandera zuwa cikin wani akwati a matsayin masamar hasken gulab ɗin. Gulab ɗin na da ginshiƙi da yake tokare shi daga kwanciya a ƙasa, wadda kuma ba zai bar lantarki ta fita ba, wato insulator da turanci. Na uku, hasumiyar obelix da dalar pyramid. Hasumiyar obelix wani dogon siririn gini ne da ke da fuska 4 wasu kuma fuska 3, wadda ake sassakarsa daga jikin gudan dutse ba tare da mahaɗa ba. Tsayinsa yakan kai kimanin kafa 80 zuwa 100. A jikin ƙarshen samansa yana ƙarewa da tsini kamar dai ɗan ƙaramin dalar pyramid. Ita ko dalar pyramid wani gini ne mai fuska 4, shi ma akan samu masu fuska 3, wadda ake yin su da ɗaruruwan manyan bulan dutse ba tare da siminti ko makamancinsa ba. Yana da faɗi daga ƙasa, inda faɗin ke raguwa yayin da ginin yake ƙara tsayi har ƙarshensa ya zama tsini. Ginin yana ginuwa sosai ta yadda firamid ɗin da ke birnin Cairo a ƙasar Egypt ya tabbata cewa sun fi ƙarfin duk kamfaninnukan ginin da ke duniya su iya kwaikwayon makamancinsa a yanzu. Shin ba abin mamaki ba ne samun ɗaruruwan waɗannan dogayen gininnuka a faɗin sassan duniya? To me kuma za mu ce ga kamanceceniyar da ke tsakanin hasumiyar obelix da hasumiyar karafan zamani wadda ake amfani da su don samar da maganaɗisin network a wayoyinmu?
Bambancin kawai shine mutanen da na amfani da duwatsu ne domin ya fi sauƙin sarrafawa a lokacinsu. Amma sakamakon nazarin masana kimiyyar tarihi na nuna cewa duk inda obelisk ko dalar pyramid take to akwai ƙaƙƙarfan maganaɗisin lantarki a gun, kuma amfanin gininnikan shine harba wutar lantarki daga obelisk ko pyramid zuwa wani domin samar da wutar lantarki a kewayen da suke. Babban shahararren masanin ilimin lantarki da injina wadda ya gano hanyar da aka bi aka samu wutar lantarkin da ba ta kai tsaye ba, alternative current, irin wadda muke amfani da ita ko ina a yanzu, mai suna Mr. Nikola Tesla, ya ƙudiri niyyar samar da lantarki ga duk faɗin duniya a kyauta ba tare da yin amfani da waya ko pole waya ba. Kuma ya gwada a zahiri ta hanyar kera wata babbar hasumiyar karfe wadda ke aiki a matsayin area ko mu ce antenna, kuma sakamakon ya ba da mamaki sosai domin an samu wuta a dukkanin faɗin inda karfin ariyar ya iya kaiwa. Ko da 'yan jarida suka tambaye shi kan ta yaya ya iya samar da wutar lantarki ba tare da waya ba, sai Mr. Tesla ya kada baki ya ce, na gano ta yadda ginin pyramid da obelisk da ke faɗin duniya suke aiki ne don samar da lantarki ba tare da waya ba, ta hanyar yin amfani da maganaɗisin lantarkin da ke kewaye duniya, wato electromagnetic field da turanci. Faɗin wannan kalami daga bakin ɗan baiwa irinsa ya ƙara ƙarfafa hasashen da aka jima ana yi game da cewa pyramid da obelisk kafafen yaɗa wutar lantarkin mutanen da ne. Babu shakka idan muka duba yadda mutanen da suke gininnika irin su pyramid, musamman yadda suke yanka waɗannan manyan duwatsu da kuma ɗora su zuwa ga nisan gaske, kuma ga tsananin duhu da ke cikinsu, tabbas fa hakan na buƙatar ƙarfin ƙarfi na ruwa ko iska ko wuta ko lantarki.